Alaikum salam wa rahmatullah. Dan wa da ya tambaya akan gemu. Shin ko dole ne mutum ya bar gemu ko kuwa mutum ya da zaɓi in ya ga dama ya bari in ya ga dama ya aske. Aske gemu haramun ne baya halatta. Dole ne mutum ya bar gemun shi mutukar dai namiji ne. A hadisai masu tarin yawa annabi ya ce arhul liha, wafirul liha, u'ful liha. Ku cika gemu, ku bar gemu ya sakata. Wannan shine abin da a shari'a. Haka idan mutum ya ɗauka annabi sallallahu alaihi wasallama duk malaman da suka yi bayanin tarihin rayuwar shi zaka ga dukan sukan kawo cewa yana da gemu kamar yadda annabi Musa alaihi salatu wassalam da Allah ya bada labarin shi game da annabi Harun ya ibn umma la ta'khudh bi lihiyati wala bi ra'si. Kaga annaba Allah suna barin gemu ya ishe ka kamala da birgewa da alfahari mutum ya zamanto kana koyi da annabawa kamar yadda sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam babu mai aske gemu daga cikin su. A ce mutum ya zo ya aske gemu kwal kamar yadda za ga mutum muke kamar dutsen guga. Wannan bai dace ga namiji ba. Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan za ga suna barin gemu su. Shi yasa Muhammad al-Amin Shinqiti yayi wata magana yake cewa dukkan mazaje gwarzaye zaratan da suka bude kasashe suka yada musulunci suka kai shi gabas da yamma cikin su babu ma aski gemu guda daya. Mi mutum zai samu idan ya aske gemun nan bayan kamanceceniya da kahirai su ne aka sani suna aske gemu suna saba ma sunnar annabawa. Za a ga daidai da su ko fina-finan annabawa suka yi duk da yake fina-finan baya da kyau amma za ga sukan yi annaba da gyamma ba su yin su da askakken gemu. Da haka dai gemu kamala ce, gemu ado ne ga maza, gemu wata ƙawa ce da Allah ya ma maza.